Masu saurare barkanmu da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa a karon farko shugabannin kasashen Afirka na taro a Kenya da nufin lalubo hanyar shawo kan matsalolin sauyin yanayi. Jihar Kano na daga cikin jihohin da suka halarci taron na Nairobi. Kowaɗanne batutuwa taron zai fi mayar da hankali a kai? Za a duba akan al'ummomin dukansu, taimaka al'umma wajen rage raɗaɗi akan abubuwan da suka shafi canjin yanayi, abubuwan da suke taɓa harkokin noma, ruwan sha da kuma shi kanshi muhalli. Nan gaba kaɗan a wannan rana za a rantsar da Emmerson Mnangagwa a matsayin shugaban ƙasar Zimbabwe a karo na biyu. A Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin ƙasar ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen wahalhalun rayuwa da ake ciki a ƙasar sakamakon janye tallafin mai. Yan siyasar muke kira ga su yi haƙuri da rage kuma rayuwa inda ake jin daɗi da su kwashe kudin su kuma su kalli fuskan talaka wanda yake cikin wahala suke masa shi ne haƙuri ba nan gama abubuwa zai gyara wannan ba adalci ba na kuma na gaskiya ba ne ba ta da wuya. To duka waɗannan na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya kuna tare da Zulaiha Kibiya. Shugabannin ƙasashen Afirka da masana kimiyya da kuma 'yan fafutuka sun isa Kenya don gudanar da taron sauyin yanayi na farko. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres na daga cikin mahalarta taron na kwanaki 3 a Nairobi babban birnin ƙasar. Makasudin taron shine fidda matsaya don gabatar da ita a babban taron sauyin yanayi wato COP28 wanda za a yi a bana da kuma batun samar da kuɗaɗe domin rage gurɓatacciyar iska. Shugaba William Ruto ya ce akwai buƙatar Afirka ta shiga a dama da ita a aikin neman mafita daga ɗumamar yanayi. Yankin gabar tekun Taiwan da ke kudu maso yammacin ƙasar ya fuskanci ruwan sama da iska mai ƙarfi a ranar Litinin. Yayin da guguwar Haiku ta sake sauka. Ruwa ya mamaye hanyoyi a birnin Kaohsiung yayin da bishiyoyi suka yi shinge a wasu yankuna. Guguwar ta Haiku ita ce irinta ta farko da ta afkawa tsibirin a shekaru 4. Kuma tuni mahukunta suka bayar da umarnin rufe makarantu da guraren kasuwanci. An sanar da jami'in da ke kula da kadarorin gwamnatin Ukraine a matsayin sabon ministan tsaro. Rustem Umerov ya kasance a sahun gaba cikin waɗanda za su iya maye gurbin Alexei Reznikov. Canjin ya biyo bayan jawabin shugaban ƙasar wanda ya ce lokaci ya yi da za a yi amfani da sabbin damarmaki watanni 18 bayan Rasha ta kai farmaki Ukraine. This is part of President Zelensky's anti-corruption drive, which has seen a number of high-profile cases. Wakilin BBC ya ce wannan ƙoƙarin shugaba Zelensky ne na yaƙi da cin hanci wanda ya bankaɗo da dama daga cikin masu riƙe da mukaman gwamnati. Babu wani abu da ya bayyana cewa Mr. Reznikov na matsayin wanda aka samu da laifi, amma kuma an zargi ma'aikatarsa da zagon ƙasa. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Zimbabwe sun bayyana cewar za a rantsar da Emmerson Mnangagwa a matsayin shugaban ƙasar a karo na biyu, bayan zaben da ya gudana a watan Agusta wanda yake cike da rudani. Masu sanya ido daga kasashen ƙetare sun bayyana zaben a matsayin wanda ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar. Jagoran adawa Nelson Chamisa ya yi Allah wadai da sakamakon zaben wanda ya ce an tafka magudi. Ministar harkokin wajen Faransa ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar. Tun da farko rundunar soja a Yamai ta buƙaci wakilin Faransa Sylvain Ite ya fice daga ƙasar a cikin gaggawa. Sanarwar da ta zo a lokacin da dubban 'yan Nijar suka fito zanga-zangar kyamar Faransa wacce ta yi musu mulkin mallaka. Faransa na da dubban dakarun yaƙi a Nijar waɗanda suke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Ƙarshen labarin duniyar kenan. Yanzu kuma sai fagen rahotanni. Shugabannin kasashen Afirka na gudanar da taro a Kenya da nufin neman mafita a kalubalen sauyin yanayi. Taron na Nairobi shine irinsa na farko da ake gudanarwa a nahiyar Afirka. Ga Umaima Sani Abdulmumin dauke da rahoto.
Ana sa ran taron ya bijiro da wani tsari na bai ɗaya da za a gabatarwa sauran shugabannin duniya a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na COP28 da za a gudanar nan gaba a wannan shekara. Joseph Nganga, wanda shi ne babban jami'in da ke kula da taron, ya shaida wa BBC cewa yana da ƙwarin gwiwar komai zai tafi daidai kamar yadda aka tsara. It will be a very compelling. Ya ce za a samar da tsari mai ƙarfi, tsarin da zai kasance matsayar dukkanin ƙasashen mambobin tarayyar Afirka. Kuma abin da ya sa muke da ƙarfin gwiwa shine abu ne da kowa ya sani kuma ake faɗi a bayyane. Ƙalubale ne a gare mu kuma dama ce a gare mu da kuma yadda za mu kalli mu'amalar mu da sauran yankunan duniya. Cikin kwanaki 3 da za a kwashe ana wannan taro, ana sa ran mahalarta taron su duba yiwuwar samar da sabbin hanyoyin kuɗaɗe da kuma hanyoyin taimakawa gwamnatoci rage fitar da hayaki mai gurɓata muhalli. Shugaban Kenya William Ruto ya ce dole Afirka ta kasance cikin tsarin samar da mafita kan matsalolin sauyin yanayi, maimakon ya kasance komai akan ta yake karewa. Mr. Nganga ya ce kayayyaki da kudaden da ya kamata a ce ana kashewa wajen shawo kan sauyin yanayi a Afirka ana karkatar da su ne ta wasu hanyoyi na daban. We are suffering significant challenges. Yake cewa muna fuskantar kalubale sosai ba wai kawai a Afirka ba, amma a duniya baki daya. Sannan kasashen Afirka na fama da ɗimbin matsalolin bashi haɗi da matsin tattalin arziki da annobar corona da yakin Ukraine suka haifar. Kuma a lokacin da ya kamata muke tunani da tsara yadda za mu kawo ƙarshen kalubalen sauyin yanayi da muke fuskanta. Sai gashi muna fuskantar matsalolin kuɗi da suka mana katutu. Misali, ƙasar Malawi ta tafka asarar biliyoyin daloli a cikin shekaru 2 da suka gabata saboda lalacewar gine-ginenta da guguwa ta haddasa, wanda hakan ke nufin duk wani abin da ya shigo musu da ya kamata a ce an yi amfani wajen sake gina wuraren nan ko kawo sauki babu su saboda bashi ya musu katutu. Kasashen Afirka dai na cikin kasashe da ba sa wani taka rawar gani wajen gurɓata muhalli, amma kuma wahalhalun matsalolin sauyin yanayin na karewa ne a kansu. To an gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To akan wannan taro na sauyin yanayi a Nairobi, Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Dr. Dahiru M. Hisham, ɗaya daga cikin masu halartar taron da ke wakiltar jihar Kano, ga kuma abin da yake cewa. Babban abin da ya sa muka zo shine irin yadda za a taimaka al'umma wajen rage raɗaɗi akan abubuwan da suka shafi canjin yanayi, abubuwan da suke taɓa harkokin noma, ruwan sha da kuma shi kanshi muhalli. So in ka duba za ka ga cewa jihar Kano tana cikin birane a Najeriya kan gaba wanda suke da haɓaka na mutane da kuma abin da ake cewa urbanization, bunƙasar birane. So duk lokacin da birni yake bunƙasa ana samun ragi na ƙasar noma, banda shi na harkar abinci ɗin akwai harkar noma da dama da suke fuskanta irin kwaranyowar hamada, wasu suke fuskanta abubuwan da suka shafi rashin albarkatun ƙasa. Akwai wasu manyan kudure-kudure da kuka tafi da su don gabatarwa da kuke ganin cewa zai magance matsalar sauyin yanayi da ake fama da shi da Kano da Najeriya ma baki ɗaya? Gaskiya akwai yanda za a sauƙaƙa mutanen karkara musamman mata da kuma yara wanda ba sa iya zuwa makaranta. Banda shi kuma akwai shi kanshi muhallin yanda ake fitar da shi iska gurɓatacciya, abin da ya shafi harkokin ababen hawa, sare bishiyoyin nan da ake yi da kuma yanda ake ƙona shi. Akwai buƙatar Kano tana da ƙuduri na ganin cewa an samar da hanyoyin da za a samar da kayan girki na zamani, abin da ake ce ma solar cooking stoves. So wayannan kusan da abubuwa ne da mun fara magana da su masana sosai, wanda kuma ba ma taimakawa na su mu samo idea mu gaya za mu zo mu inganta abin. Wane irin kalubale kuke ganin irin kasashen Afirka ke fuskanta na sauyin yanayin? To shi taron gabaki ɗayan shi zai yi duba akan abubuwa guda 4. Akwai abin da ake ce ma shi energy systems and industry. Zai duba ya gani yadda za a samar da tsaftataccen energy makamashi, sannan akwai na birane da kuma ƙauyuka, kuma akwai harkokin da suka shafi ita kanta ƙasa da shi ruwa da muke da shi, wato land ocean, kuma kowane irin da ambaliya na ruwa. Dr. Dahiru M. Hisham, wakilin jihar Kano a taron sauyin yanayi na Afirka da ake farawa yau dinnan a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta bayyana dalilin rufe wasu kasuwannin dabbobi a jihar. Jiya Lahadi ne dai gwamnatin ta ba da sanarwar ɗaukar wannan mataki bayan taron majalisar zartarwa. Sakamakon yadda ta ce ana hada-hadar dabbobin sata a waɗannan kasuwanni da ke ƙananan hukumomi 5. Manir Haidara Kaura shine kwamishinan watsa labaran jihar ta Zamfara, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan matakin rufe kasuwannin. Abun ya faru ne saboda hada-hadar saidawa da kuma ɗaukar shanu da ake zargin wasu ɓarayi suke yi a wa'annan kasuwaye. Shi yasa aka ga cewa ɗauki wannan mataki, domin wannan mataki shine zai zama mai alfanu ga al'umma, wanda zai dakile wayannan abubuwa na sata shanu da ake yi. Waɗannan kasuwanni na kamar ƙaramar hukuma nawa ne? Ƙaramar hukuma guda 7 ce. Akwai ɗan jibga da kuma kuncin kalgo a ƙaramar hukumar tsafe, akwai bagega da kuma wuya a ƙaramar hukumar anka, akwai ɗan gulbi da ɗan sadau a ƙaramar hukumar maru, akwai dauran a cikin ƙaramar hukumar zurmi, sai nasara burkulu a ƙaramar hukumar bukuyo. To amma gwamnatocin baya da wadda kuka gada duk sun ɗauki irin wannan mataki na rufe wasu kasuwanni bisa dalilin magance matsalar tsaro. To mu namu matakin yana da bambanci da nasu. Wannan mataki da muka ɗauka na wucin gadi ne, wanda za a yi ta bibiya, ana la'akari da abubuwan da suke faruwa. Duk lokacin da aka ga cewa wannan matsala ta kau a wayannan wurare da aka yi ayyana, to za a jaye wannan mataki. Haka kuma duk wani abu wanda ya shahi tsaro, ana ta zakulo hanyoyi wa'anda za a magance wa'anga abubuwa. To muna da bambanci da sauran gwamnatocin da suka wuce. Duk matakan da ya kamata a ɗauka ana ɗaukar su na kai hare-hare a kansu. Babu lokacin da za a tsaya na cewa a kyale wa'annan barayi su ci karansu babu baka. Babu maganar sulhu tsakanin wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawan da kuma wa'annan barayi. To kafin ɗaukar matakin an gano waɗanda suke hada-hadar kasuwancin na shanun sata? Ana bincike, ai zargi ne, duka ana bincike a kai. Manir Haidara Kaura kenan, kwamishinan watsa labaran jihar Zamfara a jihar ta Zamfara. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Abdu Halilu. A Najeriya yanzu haka ƙananan 'yan kasuwa sun soma ƙorafi game da rashin ciniki da suke fuskanta a kasuwanni daban-daban. Babangida Adamu, wanda ake kira Honorable, wani ƙaramin ɗan kasuwa ne a kasuwar Mabushi da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ina sai da kayan waya, MP dai da sauran abubuwa dai. Kasuwa dai al'amuran gaskiya yanzu sai a hankali. Da dai in ka je ka siyo kaya ana saya sosai, amma yanzu kuma saboda al'amuran Najeriya ta zama sai a hankali yanzu. Kayan ma yanzu ba masaya dai, yanzu ka kawo ma abubuwan dai ga sanan da yanda yake. Da dai a sati dai ana zuwa kasuwa kamar sau 2 sau 3. To yanzu ma haka a yanda yake sai kai sati ma baka tafi kasuwan ba saboda tsadar rayuwar da aka shiga. Mu dai kananan 'yan kasuwa ne, mutanen da za su je su siyo kaya su dawo, saboda ya kaji mutum ka je sayan kaya gurinsa sai ya ce maka mai yayi tsada ko kuma wani abu makamacin haka dai. Muna fata Allah rufa mana asiri. Muna so gwamnati ta duba talakawa yanda suke cikin matsala irin wannan abubuwan da kawo mana dauki. Rikicin siyasa a ƙasar jamhuriyar Nijar ya shimfiɗa fargaba mai ɗumbin yawa a fagen hada-hadar iskar gas a kasuwannin duniya. Mujallar Financial Times ta ƙara da cewa lamarin ya kawo hauhawar farashin uranium a kasuwannin duniya. A watan Agusta, farashin uranium ya kai sama da $58 ma'auni ɗaya. Jamhuriyar Nijar ta kasance mai samar da kashi 5 cikin 100 na yawan uranium kin da kasashen duniya ke amfani da shi. Yanzu haka dai da akwai fargaba na fuskantar samun karancin uranium a kasashen duniya, ganin cewa yawan ma'aikatan kamfanin Orano mai samar da uranium a ƙasar ta Nijar sun bar ƙasar. To an gaishe da Abdu Halilu. Yanzu karfe 8:16 a Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a ƙasashen Kamaru da Chadi. 7:16 kenan agogon GMT da Ghana. To nan gaba cikin shirin muna tafi da yadda kungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin Najeriya ta yi kira ga shugaba Bola Ahmad Tinubu
ya gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen wahalhalun rayuwa da 'yan ƙasar suke ciki. A wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika kwanaki 100 da shan rantsuwar kama aiki. A tsawon wannan makon za mu kawo muku jerin rahotanni domin waiwaye akan irin kamun ludayinsa tun bayan da ya ɗare kan madafin iko a Najeriya. A rahotonmu na farko Ibrahim Isa ya mana nazari akan tasirin janye tallafin man fetur ga rayuwar 'yan ƙasar ga kuma rahoton nasa. Gaskiya muna cikin tsadar rayuwa yanzu matuƙa wallahi saboda kalaman da ke fitowa daga bakunan mafi yawan 'yan Najeriya kenan da ke nuna cewa rayuwarsu ta gigita suna fama da matsi na tsananin tsadar rayuwa sakamakon janye tallafin mai da sabon shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar a ƙarshen watan Mayun wannan shekarar. Farashin litar man fetur wanda bai wuce naira 165 ba a farashin gwamnati a wancan lokacin yanzu ya nausa zuwa naira 600 da ɗoriya. Wannan ne ma ya sanadin hauhawar farashin kayan masarufi da sauran abubuwan more rayuwa hatta kai ga wasu daga ciki farashin su yayi tashin gauron zabi. Tsadar rayuwa yanzu ta yawa talakawa yawa wallahi. Wannan bawan Allah mai sana'ar sai da lemo ne wanda ya ce bai taba shiga irin wannan matsin ba. Kayan abubuwa yanzu ya riga ya ninka ya sake ninkawa saboda tsadar rayuwa yanzu ta yawa talakawa yawa wallahi. Buhun lemo yanzu ana sai da shi naira 15,000 16 banda transfer da zaka yi da sauransu. Wallahi wani samma lema in ka kasa ma wani samma ba a ciniki saboda ba kuɗin ma da za a zo a saya. Sai an koshi ake sha ko? Wallahi sai an koshi ake sha. Wallahi ni yanzu haka ma tagwaye ma aka haifa mu a wannan yanayin rayuwar wallahi. Bangaren sufuri musamman ma masu motocin haya na cikin sassan da janye tallafin ya ji musu sosai. To anan ina tashar motar Karo ne da ke Abuja babban birnin tarayyar Najeriya wadda a baya aka santa da hada-hadar matafiya amma yanzu ba abin da nake gani sai tarin motocin safa-safa da suka yi fakin. Malam Jibril Aliyu shine shugaban reshen Karo na kungiyar direbobi wanda ya ce idan ba a samu mafita ba sana'ar su na gab da durkushewa. Da muka samu motoci sama da 10, 15 a rana amma zuwa kai ɗaya lokaci 1.2 ko zuwa 2 muke samu. So motoci suna kwana 20 wasu kan yi ba su ji ko ina sakamakon wannan jin tallafin da kamar ci baya ba kadan. Ba fasinja. Ba fasinja. So sakwa bin ma fasinja su wani majin ciki. Rayuwar makanikai ta dogara ne jikin masu mota kuma wannan janye tallafin ya sa suna gani a kwarewar shan su. Sunana Ahmad Shaibu ni electrician ne. To gaskiya gyaran mota dai sai dai hamdala abubuwan yanzu gaskiya sun ja baya tunda kaga da mai ake hawa motar nan. To ni a haka sai ga ya ajiye mota. Sabanin yadda 'yan watannin baya zaka ga matuƙa na gudun wuce sa'a yanzu wani tuki ake yi inda zaka ga motoci suna tafiya irin ta zumunci kafada da kafada kamar garken kudan zuma. Amma Ruwaya Ahmed ya ce dole ce ta sa hakan. Kowa yana maintaining din man da ya zuba ne. Can ke ko wani gargadi haka aka yi wa matuƙa? Gargadin ne kawai gargadi akan aljihunsa ne. Mahukunta a Najeriya dai na ɗaukar matakai daban-daban da nufin rage raɗaɗin janye tallafin ciki har da bada tallafin kayan abinci da na takin zamani. Amma rahotanni na nuna cewa kayan agajin tamkar a jefa ɗigon ruwa ne cikin teku. Don haka tasirinsa ragagge ne. Ko da yake masana sun sha shawartar gwamnati dangane da irin matakan da ya kamata a ɗauka kafin janye tallafin. Sai dai a cewar Dr. Ahmed Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur, ba ɗaya daga cikin ɗimbin shawarwarin da za a ce gwamnati ta yi aiki da ita. Mafi muhimmanci da muka bada shawara shine a gina shi tattalin arzikin kasa ta yadda mutane ko da farashi ya yi sama ba za su ji wannan radadin farashin da ya sama ba. Shi muka bada shawara kashe kuɗi akan harkar sufuri da samar da inganci na muhallin kasuwanci, samar da matatun mai da makamashi musamman ma na gas da muke magana wanda kuma har yanzu ba yi hakan ba. Yanzu kaga wannan shinkafar da ake bada da masara da ake rabawa sai ja zama farashin sai kara tsada a kasuwa. Gwamnatin Najeriya dai na cewa wannan matsin rayuwa na wani lokaci ne, don haka bayan wuya sai daɗi. Sai dai ganin matsin sai ƙara tsananta yake yi a daidai lokacin da ake maganar cika kwana 100 ta gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Wasu 'yan ƙasar na cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya. To madalla akan batun na janye tallafin mai kungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin Najeriya ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen wahalhalun rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki.
Ƙungiyar ta bayyana damuwa akan yadda 'yan siyasa ke ci gaba da yin rayuwa irin ta ƙasaita da halin da jama'a suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin Tinubun ta yi. Alhaji Yarima Shatima shine shugaban ƙungiyar matasan arewacin Najeriya ga abin da ya shaidawa Abdu Halilu. Mun yadda cewa akwai matsala na rashin gabaki ɗaya da rashin kwakwacin hankali a Najeriya da duniya ma gabaki ɗaya. To dama in canza rawa sun da suke. To a nan shi ne kullum in muka saurari wa'annan shugabannin yaman Najeriya ba abin da suke faɗa sai illa 'yan Najeriya su gaba da haƙuri a ci gaba da sadaukar da kai. To a nan mu kira da muke shi ne a'a ba 'yan Najeriya kadai kamata su dinga sadaukar da kai ba suna haƙuri. Su ma shugabannin wanda suke da mukamai na gwamnati su ma su duba yanayin rayuwa yadda ta koma. Abin da suke ɗiba suke babakere a kai sai su rage. Wannan ɗiban motoci da ake a dinga mutum yana zaman gona da ɗiban motoci kamar 20 ko 30 ya zuba mai ya ta gudu a gari da ma'aikata a rage shi. Wannan magana albashi da tsadan abinci da ya hawa dole a duba kuma hakkin ma'aikata na ƙasa a daga musu albashinsu. Musamman 'yan siyasar muke kira da su yi haƙuri su rage kuma rayuwa yadda ake jin daɗi su ma tun da ana so a yi haƙuri ana nema a samu tattalin arziki na gaba da samu kan zare yanzu kowa ya kamata ya canza yanayin rayuwarsa a rage kashe kuɗi a rage wasu al'amurana saboda a samu tattalin arzikin ma ta dawo a samu mutane su fara samun abin da za su ci su samu lafiya shi ne ba su kwashe kuɗin kuma su kalli fuskan talaka wanda ke cin wahala suke masa shi ne haƙuri ba nan gama abubuwa zai gyara wannan ba adalci ba nan kuma na gaskiya ba ne ba ta da wuya. Game da kuɗin mai da aka ƙara da kuma neman ƙarin albashi da ma'aikata ke yi, me za ku ce? Mai already dole a riga an ɗauki tallafi za ta haura sai ta haura to amma kuma ya kamata a san cewa rayuwa kuma ya ƙara yin tsanani ya ƙara yin wuya musamman ga mutumin da ke ɗauka albashi da mutumin da ke ɗauka albashi kuma dole shi ma sai a duba kuma abin da za a ƙara masa saboda shi ma yana buƙatar ya samu abin da zai samu mafita zai biya kuɗin mota zai biya gida zai je ya sai mai gila in yana da mota kenan bai da mota dole zai hawa abun hawa to duk waɗannan matsalolin ba za a ce abin da ake ba shi a can wancan lokacin kuma a ce shi ne za a rike ba dole sai an samu yadda za a kimanta a gyara shi ma a ɗora masa wani abu saboda a samu shi ma ya ba da kansa ya sadaukar da kansa ya aiki tsakaninsa da Allah ba tare da ha'inci ba samu ci gaba da baki daya. Ana cewa matasa kuna da ɗumbin yawa anda suke zaman kashe wando babu ayyukan yi kamar zuwa yanzu kun gamsu da yanayin da kuke ciki. A'a ina fa za mu gamsu da kan ma ka gari balle yanzu matasan yanzu akalla za ka samu kashi 60 matasa a ƙasar nan wanda ba sa komai suna zama kashe wando ne. Ta yaya za a yi a samun sauƙi wurin tsaro da samun kwanciyar hankali da rashin kuma ɗaukar su a sa su a wani halaye na daɗi bindiga ko ko ɗan ta'adda da sauransu. Dole za a dinga ɗiba su ana son saboda already suna zama ba abin da suke amma in hankali a kwance yake suna ɗan samun abin da suke suna da ɗan sana'ar da suke kuma an samu kwanciyar hankali babu yadda za a yi a ce wannan rashin tsaro ya kai inda ya kai yanzu kuma in ba a gyara ba abin da muke gani yanzu na kuna na kafin da za a so gaba saboda already ana na mutane sun da labanta matasa kuma suna na cikin haɗari sosai to in ko hankalin su bai kwanta ba aka samu wannan ba zan ci gaba haka to fa babu wanda za a yi tsakon ci kuwa kwanta saboda babu mutum da ya samu zama lafiya kuma. Alhaji Shatima Yarima kenan shugaban kungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni. Jama'a barkamu da hanzi barkamu da wannan lokacin. Bari na fara da gasar Premier League mai dan karan farin jini. A jiya Arsenal yan dagwai samarin Arteta jikokin Arsene Wenger kofi haram ta liko ta koma ta caskara Manchester United da ci 3-1 a karshen wasan mako na hudu a Premier League. Abin takaicin ana kunnan doki daya kuma duk da za a tashi daga wasa. Declan Rice ya kara na biyu sannan Gabriel Jesus zai ci na uku da ya baiwa Gunners damar hada maki 3 akan United na 10 a karawa hudu da Rangers 1. Magoya bayan Manchester ta kauye sun ji takaicin wasan da suke ta korafe-korafe. Sunana Garba Sabio Lagashuwa magoyin bayan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Wani nasara da Arsenal ta samu akan kungiyar mu ta Manchester United da ci 3-1 mun san akwai taimakawar alkalin wasa tunda sai da muka sa kwallo ana 2-1 aka zo aka goge ta amma bai kai offside bai nuna mana cewa an yi satar gida don haka alƙalin wasa ya taimaka musu amma next match za mu rama wannan ci 3-1 da Arsenal ta muna idan suka shigo Old Trafford. Sunana Abdullahi Baffa dan da magoyin bayan Manchester United ya sare an buga shi ya bugu kuma Manchester sun yi kokari duk da Arsenal ce ta samu nasara wannan ba wani abu bane duba da yar matsala da muka samu a cikin wannan wasa sakamakon yan bayan mu sun tafi Martinez ya samu rauni
wannan abin da sa Arsenal suka yi amfani da wannan dama har suka ci, amma duk wanda ya kalli wasan zai ga cewa mun buga duk abin da ya kamata a wasan nan, banda sai kuma wannan injurin ban ga ta hanyar da Arsenal za su iya samun nasara akan Manchester United a ƙarshen lokaci ba. Sannan kuma lafari ya shi ma ya bada gudunmawa, alƙalin wasa ya bada gudunmawa wajen ganin an samu nasara akan Manchester. Wannan dai ta riga ta faru. Sunana Amir Fadil ba na Manchester United. Lallai an buga wasa kuma ya kare, kuma Arsenal sun ci mu 3-1, tabbas ko kokanto babu sun cancanci wannan nasara. Duba da yanayin yadda aka yi wurin, kuma sannan ga shi koci ya yi kurakurai sosai a wajen canjin sa, musamman ni a lokacin da ya zo ya cire misali Antony, bai kamata a cire Antony ba, rashin bai kamata cire sai ya shigo mana da shi misali shi wannan yaron. To ina ga da ya mana haka za mu iya samun wani abu a wasan. Magoya bayan Manchester ta kauye kenan wadda rabanta da Premier League tun 2012-13 ga karshen sa Alex Ferguson. Tun kan wasan kocin Gordon Mikel Arteta ya yi jawabi kan girman hamayya wasa tsakanin Arsenal da United. We know the history between the two clubs and the games that we had in the past as well last year. Mun kwanda sanin tarihin haduwa tsakanin kungiyoyin biyu da kuma karawar da muka yi a baya, shaida ce ta yadda wasan yake na hamayya. Shi kuwa Erik ten Hag cewa yana sanar da hakiki kaka da yake a fafatawa tsakanin Gunners da kungiyar Old Trafford. One of the biggest games in the Premier League. Always interesting games, intense games. Ɗaya ne daga babban wasa a Premier League. Ko da shekara ce mai ƙayatarwa, kungiyoyi biyun kan kai hare-hare da taka rawar gani. Wasa ne mai zafi a kodayaushe. Tun kafin wasan da Arsenal ta doke Manchester United, Liverpool ta caskar Aston Villa 3-0 ko da Anfield a rekara ta mako na 4. Kafin hutu ta zira kwallaye biyu a raga. Ga Ian Dennis da sharhi yadda aka ci kwallayen. Corner comes in now. It's an outswinger. Falls to Szoboszlai. Szoboszlai opens his account in the red shirt of Liverpool inside 3 minutes. Another excellent distribution from Alexander-Arnold. Finds Salah. Salah cuts it back, and there is Nunez. Daga ƙarshe ne Mohamed Salah ya ƙara na uku, karo na 10 a jere da yake da hannu a cin kwallo a Liverpool a Premier League. Crystal Palace kuwa ta yi nasara da cin Wolverhampton 3-2 a Selhurst Park. A jiya Celtic ta ɗare mataki na ɗaya kan teburin gasar ta Molita Scotland da tazarar maki 2 bayan da ta ci Rangers ɗaya mai ban haushi a wasan hamayya da suka yi gumurzu. Ga yadda Alistair Bruce Ball ya kwatanta kwallon da Celtic ta ci. Diogo! What a goal with the right foot, and the flag stays down, and Ibrox falls totally silent. The ball headed towards him. It bounced once. He's right-footed into the bottom corner, and it's Rangers 0, Celtic 1. A makon nan za fara gasar kwallon kafa ta veteran kan wasa ne na tsoffin 'yan kwallon kafa da suka taka rawar gani tun daga tushe zuwa wakiltar ƙasa a fannin taka leda, kuma karo na 13 da za a gudanar da wasannin kenan. Ana fafata ne tsakanin zakarun kowace shiya daga 6 da aka raba Najeriya, inda jihar Kano ce za ta wakilci arewa maso yamma. Za a gudanar da kara a jihar Legas wadda za ta bayar da gurin kwana da kuma na kalaci. Honorable Dr. Ɗanburan Abubakar Nuhu, tsohon dan majalisar tarayya kuma tsohon kwamishinan wasanni na jihar Kano, shine shugaban tsaffin 'yan wasan tamola na jihar Kano da za su je buga veteran cup din a makon nan. Ita wannan gasa ce wacce muka ga ya kamata mu dinga yin ta saboda mu sada zumunci tsakaninmu, kuma mu karfafa zumunci da ke tsakaninmu. Za ga akasari wasu da yawa in an tafi an manta da su, kuma ta wannan hanya muke tallafawa juna wajen yin abubuwan da ya ga za mu iya yi. Amma babban burin mu a nan gaba shine mu ga cewa ita kungiyar kwallon kafa ta Najeriya ko kuma hukumar kwallon kafa ta Najeriya ta mai da hankali har ma ta kai watan bukata ko kuma bukatar mu ta tsofin 'yan wasa wajen ita gwamnati ko wajen majalisa, wajen yadda za a yi a dinga taimakawa wannan gasa da kuma yadda za a dinga taimaka tsofin 'yan wasa. Kamar yadda ka sani duk duniya, musamman wuraren da suka fice wajen kwallo kamar kasar Ingila, suna da tsare-tsare da suke taimaka tsofin 'yan wasa. Wannan shi yasa muka ga ya kamata a mu ma mu yunkuro ko mu fito da tsare-tsaren yadda za mu dinga taimakawa juna. Shugaban kungiyar tsoffin 'yan wasan ta na jihar Kano, Honorable Dr. Ɗanburan Abubakar Nuhu, da za su je gasar veteran cup a jihar Legas a makon nan kenan. Ban gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin, sai Ahmad Wakili da ya sa da mu kai tsaye. Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya.